To jama'a assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani sunana Kanu Comedian wanda aka fi sani da Babandi kwana 90. To zan yi kira ga mai girma Abba Kabir Yusuf, gwamnan yau da izinin Allah, kuma gwamnan gobe da yardar Allah. Hawa biyun nan sai ka yi shekara 8 da izinin Allah. Allah kuma ya taya ka riko ya dafa maka, ya baka damar sauke nauyin da ka dauka, alfarma annabi da alqur'ani. Sannan zan yi kira ga mataimakinka Comrade Abdulsalam Gwarzo dan albarka. Zan yi kira ga kuma mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ruwa ba kama kusa, ginshiki madaukar kaya. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ni ba dan adaidaita sau bane, ba na tokin adaidaita sau, amma ina shiga akai ni kuma duk inda ya kamata. Kuma zan yi magana ne akan gaskiya. Wani zai mun kyakkyawar fahimta, wani zai mun mummunan fahimta. To daidai ne, duk irin fahimtar da mutum ya mun daidai ne. Mai ilimi akan abun zai ce na yi daidai, mai jahilci akan abun kuma zai zage ni. To dama haka rayuwa take. Ko karatun Qur'ani kake, wani sai ya zage ka, sai ya ci mutuncinka, sai ya yaga ka ta inda ya ga dama. Yan adaidaita sahu masoyanka ne, masu tukin adaidaita sahu. Ranka ya dade, mutanen nan babu kaunar da basu nuna ma ba. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, yan adaidaita sahu nan babu wata kauna da basu yi ma ba. Babu wani so a duniya da dan adaidaita sahu bai maka ba. A kanka yana liƙa hotonka a jikin mashin ɗinsa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kai da Abba gida aka dinga wulakanta su, aka dinga gyarfata su. Wannan gwamnatin da take kai, sai da aka zo ma aka ce duk wanda ya ƙara sa hoto, aka wayance da cewa duk wanda ya ƙara sa hoto ko na katun ne 1000 kaza, mataki aka ɗauka akan su saboda ƙaunar da suka nuna ma kowanne babur hotonka ne. Da kai da Abba Kabiru su, ranka ya kamata a duba su, a duba mutanen nan, a tausaya mutanen nan, a jiƙan mutanen nan. Sannan mutanen ƙauye, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun nuna ma ƙauna. An gina birni, a koma a gina ƙauye. Ƙauyukan nan suna cikin bala'i na rashin wajen zama, ƙauyukan nan suna cikin bala'i na makarantu, ƙauyukan nan suna cikin bala'i na ruwan sha, ƙauyukan nan suna cikin bala'i na hanyar da za su bi su je su shigo gari, su ba hanyar da za su bi su kawo kayan da suka noma su siyar, na hanyoyin da za su bi da mota. Mutanen ƙauyen nan akwai wanda Allah ya horiya, suna da arzikin da za su sai mota su hau, amma babu dama saboda ba su da hanya. Kuma kai ne wanda ake tunanin in Allah da kana da imanin da kake yi wa mutane. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, gadodin nan da ake yi a Kano sun ishe ma, ba competition bane. A gina mu, a gina talaka isan meye mafitarsa, a gina mutanen ƙauye. Makarantun nan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a ci gaba da taimako a ƙauyukan nan, a yi musu makarantun nan, a taimaki iyayenmu na ƙauye, a taimaki yaran ƙauye. Har karanta aikin gwamnati, akwai yaran ƙauyen da garin da sun gama sakandare. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mun gani kaya a wannan mulkin na zaben nan da aka yi. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, a ɗauko mutanen ƙauyen nan a kawo su binni, a kawo su binni don girman Allah, a ba su aikin yi, su ma su waye a siyasan nan, su waye a aikin gwamnati. Sannan yan adaidaita sahun nan, wannan dokar da aka sa ta karfe 10 a cire ta. Idan aka cire ta, ku kuma halacci ɗaya za ku yi. Akan yan kwacen waya aka yi, a nan wajen na goyi bayan Ganduje. Akan yan kwacen waya aka yi wannan abu. To ku ɗauki wani mataki guda ɗaya akai. Duk wanda zai shigo cikin ku, na farko duk wanda yake kwacen wayan nan wallahi gurbatacce ne, ba ma dan adaidaita sahu bane cikakke, ba kuma dan jihar Kano bane cikakke. Na farko ma irin sojan haya ne wanda ake bai, su ne suke zuwa suke wannan kwacen saboda ba su da babur din famanan da za su yi abin. Sannan in kuka tashi ku yi abin a kungiyance da shugabannin ku na adaidaita sahu, duk wanda aka kama yayi kwacen waya, idan gwamnati ta dauki mataki a kansa, sai an gama daukan mataki tsab a kansa, ku kuma kungiyar ku ta adaidaita sahu ku shari'a da shi. Kar ku yadda ku shiga ciki ku shari'a da shi. Na in gwamnati ta gama daukan, hukuma ta gama daukan mataki, ku kuma ku shari'a da shi. Ya bata muku sana'a. Idan kuka yi haka, to wallahi za a gane cewa a cikin ku akwai nagari, dama kuma akwai an sani, wasu ne suke bata su. Dan girman Allah, dan soyayyar Annabi Muhammadu, kuma ku yi kokari ku gyara. Sannan dan Allah, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, maganar mutanen kawai nan a duba su, maganar yan adaidaita sahu a duba su. Ƙuri'un fa mai girma Abba ke Yusuf, wallahi daga ƙauyuka suka rinka fitowa karfin su, kauna suka nuna ma daga ƙauyuka. A jikin dangan kara zaka ga hoton Abba Kabir Yusuf, a jikin dangan kara zaka ga hotonka, a jikin dangan kara zaka ga hoton mataimakin gwamna. Ya kamata a duba, kowa ya san haka, ka san haka. Mu mutanen ƙauye ne, kuma mun san irin taimakon da aka ba da gudunmawar da aka ba. Jama'a na gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya taimaki Najeriya da jihar Kano gaba ɗaya da musulman duniya. Na gode karau, na gode kwarai da gaske. Wanda ya mun kyakkyawar fahimta, na gode. Wanda ya mun mummuna fahimta ma, na gode. Da wanda zai gode min da wanda zai zage ni dinnawa ne ku. Na gode. Assalamu alaikum.